Ka bi kissar annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, zaka ga mutanen annabi Shu'aib watan suna kama da yawa daga cikin manyan Najeriya. Wato mutane ne waɗanda su Allah ya ba ma dama a cikin al'ummar, kuma su ne macutan al'ummar. Su ne waɗanda Allah ya ba su dukiya, su ne waɗanda Allah ya fito da su, su ne waɗanda Allah ya ba su mulki, su ne waɗanda Allah ya ba su damammaki a cikin al'ummarsu, kuma su ne manyan macutan al'umma ne. Ba su yi kama da yawa daga cikin shugabannin Najeriya ba. Za ka ga wadda ya fi kowa manyan gidaje a jihar, wadda ya fi kowa manyan kadarori da dukiya a jihar, sai ka same shi shine na ɗaya daga cikin manyan macutan jihar.